To kun ganta ne da kuke tambaya ta kwana biyu ina wahib. TikTok ne suka mata tsiya suka rufe mata account. Sai ta yi sati bata yi posting ba. Kai gobe ne ba. Gobe ne fa ba ta posting. Gobe ne da. Ku ganta laifi ta wa TikTok ba ku da mutunci TikTok ba ku san malama ba. Ba su san yan iska ba su san malamai. Su ba sa tantance yan iskan gari ba sa tantance malamai ma. Shi ne ai. Mun ce Allah mun ce annabin ma ba a kasa mana. Fi sabilillahi me ta muku bayar Allah nan. Ta faɗa muku Allah ta faɗa muku annabi ta ba mu shawarwari amma ku buku dode ta. An ji wakin manta an dode ki kwanaki. Ita ma kanta an Ku maka. ga za ku rufe wa account din TikTok. Kun ganta. Menene to? Ke za a rufe wa account. Amma ba wannan bubewar Allah miskina Allah sarki. A wallahi in kika ce miskina fa irin yan zaman Saudiyan nan fa. Wa ya ce? Billahi mu miskinai ne mana. auto. Ana magana kina magana ni ba yayar ki ce ba. Auto. Ki faɗa musu cewa gidan mu ɗaya mamman mu ɗaya baban mu ɗaya. Wallahi